Allah ka ji kan ummina yau ta tafi ta yin nisa, ka kai rahama kabarinta don manzan ka fiye. Alhayyu ne zaba kai kayo maza har mata a hankali muka taru, ka ɗauki wanda kake so ba dan iyaye ba. Kai kuka aboki fili da na zuci, don kai rashin ummanka abbanka za aka ji ɗaci. Fata gare su du'a'i Allah ya gyara makwanci, rabu dan abanna da halin makar a yi duba. sha kausara amin ya Allah haɗa ki da manzona fa alil yubayiri dogoni ka amsan batuna ya rabba.
yau shi kenan rayuwar ta zan bata na zira'ar ki ta baya Allah ya samu albarka. Allah ka ji kan umman mu ta riga ta zama bushewa in ka sa haske kabarinta Allah sarki sarkin baiwa Allah mu ma kan mutuwar mu muna roƙon mituwa. Rayuwa kowa diran take mutuwa ai na kan kowa lokacin bawa idan ya ana canji daga rai zuwa gawa. So mi mata addu'a Allah ya haɗa ta da shugaban kowa ranar nan yau mai lazilli zuwa da hawaye shi rashi babu wanda ya kai da iyaye dukkanin mamai zamdanyi abokai da gawaye na du'a'i ya rahmani ka gafarta wa mama. Domin addu'a ga ta ci mamaci ba ƙarya Allah ya ji ranki ya sanya mutuwa ta zama hutu mama. Allah ya ji kanki gogo kina da yawaita ungo lokaci tafiyar agogo yau mun yi rashi na bango Allah ya ji kanki mamana. Don wani Allah shike gashewa ke rayawa kana barin wani don wani Allah da rabbana
ji kan